jikina, farin cikina, samin ki dare da rana. Kafin sanar da ni da wanda kike so ɗayafin karya ta mutuwa kika yi bayan da ranki. Haɗuwa ta waɗanda kunne silar soyayyar mu aka sa a makaranta da muke karatu da ni da ita. A jandar aure kulla don ba a dukan mu. Soyayya ta zirgi har muka gama makaranta. Ba zato ba ni labarin mutuwar ki na samu. Ashe ƙarya kika yi mini nan take na ɗimauta. Me yasa za ki haka? Laifin miye na yi miki haka? Kai kina jure daga ilimi shahadaka. Na saki a raina gashi yau za